wata sabuwa wadda za ta hito daga gare ni. Wani dan uwa ya kiraye ni ya ce min wane tun yadda an ka fara ga kadiya ta sakwa bayan Allah ga 'yan ƙasa na Nijar, ya ce waɗanda an ka kama an sako su, an ga waɗansu 'yan ƙasa sun hito sun faɗi ra'ayinsu, ba a ga ka hito ka faɗi ra'ayinka ba. Sai ni ce mishi to ra'ayi ina da shi amma ba a kan su ne nake da ra'ayi ba, saboda ra'ayin da nake da ashi shine dama mun san waɗannan mutanen da suke rike ɓadda idon 'yan kallo ne ake matalakawa. Talaka kamar ire-ire na da ire-irenka waɗanda ba 'yan boko ba su yi karatu ba cikin ƙasa, ba su tsasa kai karatu cikin ƙasa ba, dama mu ba a nan ke ga lisa hamu cikin 'yan ƙasa. To sakin da an kai mu bayan Allah nan, Allah ya sa a ce shine alkhairi ga zama ga ƙasanmu, saboda shugaban ne ina fata cewa da duk abin da za mu tunani su yi mu tunanin shi, amma akwai wani tunani wanda su suka yi wanda ya kasance kuskure, yana iya kasance kuskure ga ƙasanmu, amma su sai su ga kamar daidai ne. Dama 'yan adam suke, 'yan adam kuma mai kuskure ne tare shi da kurakurai. To a matsayina na Nigerian ɗan ƙasa, a matsayina ne zan magana shine dangane da hakkina. An dai kamar irin wagga yafiya ce da ake cewa, to ni dai ba zan yafe ba saboda ina da hakki da ƙasan nan, saboda ni ban so ta ƙasa ba, ubanne na ba su so ta ƙasa ba, kakinne na ba su so ta ƙasa ba, sai wannan ƙasa. To sai ni ga ina da hakki, ubanne na da hakki, kakinne na da hakki da wannan ƙasar. To ni dai a matsayina ni na ɗan ƙasar ban yahe wani na hakki ba. Ba ina magana ne akan biske ga mutanen da an saki ba, biske ga mutanen da an saki wannan ra'ayi ne na gwamnati, ra'ayin shi ne na can nashi daban, wanda shi shike ganin kamar yana zamantawa ma ƙasa alheri. To muna abin da muke cewa mun ga waɗanda an ka sako masu gidajen su, waɗanda cikin wagga kafa mun yi kokowa da su baya, su hito sun haɗa muna aƙida su ƙarara, suka ce duk lokacin duk abubuwan da muka nake gai, duk lokacin da akwai damar da za ta zakkuwa wanda su deja su sun sani, sun san juyin mulkin ko biska ga mine an kai shi, talaka bawan Allah ɓadda idon 'yan kallo ne ake yi muna. To sun san ko biska ga mina, sun hito sun yi mana kirarin cewa duk abin da muka nake ga akwai lokacin da zamu yi nadama shi. To ina gani an ga kamar zaman lafiya ne ga kasar, to Allah ya sa haka, kuma muna roƙon haka na Allah kan, tunda mu musulmai ne ba masu son fitina bane mu. Abin da bai ka fitina cikin ƙasa shine justice ta yi aiki mai kyau, talaka shi ma ya san lalle wallahi an yi ma ƙasa aiki, an yi ma ƙasa justice. Miye justice shine ba wani mai ƙarfi, ba wani mai kuɗi, ba wani talaka, kowa guda ne a hannun justice. Amma Niger sai muka ga justice mu ana ta son rai. Yanzu mu ganganun ga da ni dan son ran justice an bai ta mata sai ta like ni, amma akwai mai kuɗi tunda shi mai ƙarfi ne yana iya danne justice king, sai shi hito shi magana da ta hito, ko shi hito shi wani abu, sai a ce an yahe mishi, a zo a yi mutane ɓadda idan 'yan kallo, a yi mutalaka ɓadda idan 'yan kallo. Saboda shi mai kuɗi ne ya yi ƙarfin justice, zai danne wanda yake iya shi danne. To wannan sai a yi muna ɓadda idan 'yan kallo, sai a zaka a ce an yahe mishi, ƙasa ce ake so ta zamna lafiya, a zaka a yi tahiya guda. Wannan duka yana a kai idon mu, mun sani, kar muke ganin duk abubuwan da aka yi. Mu talakawa ce nan, dama abubuwan ya fara kai muna, ya kawo muna nan ga mu talakawa da kamance ire-ire na waɗanda suke da kama irin ra'ayi na waɗanda suke ganin kama ana tauye musu hakkinsu, an ci zalimkinsu, an tauye musu hakkinsu. Don kun san Nijar wata ƙasa ce wadda 'yan boko su ake ɗauka su ne 'yan ƙasar, talakawa suna zamne ne dai ya zama kama ƙasar dole, su an bar su ne dai ya zama dole, dai ya zamanto mutane ne waɗanda ake tatsar hakkinsu gare su, ana gina waɗansu mutane, don ba ƙasar ake gina balla wasu suke gina kansu. Na sake dawowa dangane da mutanen da suka ce kama an su dama na zakkuwa, waɗanda ƙarar sun kai to sun ka faɗa muna, suka ce an dai damar ta dawo don juyin mulki, don su an kai, su haka suka faɗi, don su an kai juyin mulkin. Za mu yi nadama mu da hitowa muna magana muna gudun ra'ayinmu, ba mu reda da hakkin da ake tauye muna ba, mu a matsayin mu 'yan ƙasa, a matsayin mu waɗanda mun ka hita mun ka gaya da
wasu kasashe wayanda mun ka ga yadda dan kasa talaka yake da hakki, an kasan hakkin talaka, mun ka ce to mu an zalunce mu ce nan baya, an danne mu, kuma zalunci ne, mu musulmai ne a addinance maka ka danne mutum wanda ka hikarin shi, zalunci ne, wanda kai kana ganin kamar ka hikarin shi ne sai ka danne shi, wannan zalunci ne. Addinin musulunci bai yarda ma da wannan ba. To shine muke ta tunda an ce wanga ya zama ya yi zama alkhairi ga kasar shugaban da shin wannan tunani, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa wannan tunani shine daidai zama ga kasar. Amma muna tunatarwa zuwa ga cewa fa waɗanda sun ka ce an mulki ya sake dawowa za su kama musu, su san cewa